sarki zan gaishe da baban sarkin mu Allah ya saka abade da baban sarki mun matan barka Allah ya ji danki mamar sarkin mu Allah ya gafarta hajiya kello mamar sarki Allah ya gafarta Mama Musical Studio Myself Lagos. Domin neman ƙarin bayani za ku iya neman mu a lamba kamar haka: 0800-26-94-23 ko kuma 070-33-8-8-7-5-6-3 a ci gaba da sauraro lafiya.